Sunana DJ AB, ina amfani kuma ina alfahari da One Bank by Sterling Bank. Ko kun san cewa da application ɗin One Bank by Sterling Bank ne kawai za ku iya buɗe account ba tare da kun je banki ba? Ku biya bills ɗin, ku yi transfer, ku siya kati, duka a application ɗin One Bank. Har bashi za ku iya ci a kan app ɗin ba tare da kun je banki ba. Ku yi downloaded ɗin application ɗin One Bank a Play Store ko App Store. Wajen registration za ku ga referral code, ku saka HARUA 013 wajen referral code kenan. Ku yi posting a Twitter, Facebook da Instagram, ku yi tagging ɗina kuma ku yi tagging ɗin One Bank. Zan yi ma mutane 10 kyautan 3,000 daga cikin masoyana. Na gode, ina tare da One Bank.